Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu cikin wannan sako za ku ji wani dan kwankwasiyya kuma ɗaya daga cikin 'yan midiyan kwankwasiyya ya yi martani wa Sanata Barau Jibrin kan siyawa 'yan sanda babura 1000 a jihar Kano. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani dan kwankwasiyya ya yi wa Sanata Barau Jibrin martani kan yadda ya saya wa rundunar 'yan sandan jihar Kano babura, inda ya bayyana cewa duk wannan buge ne. Ya ba da misali da cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf shi motoci ya saya Hilux ya rabawa kowane DPO a jihar Kano. Sannan kuma ya bayyana cewa mutanen Kano sun yarda da Abba Kabir Yusuf domin a cewarsa Sanata Barau Jibrin batawa kansa lokaci yake yi. Idan harin kujeran Abba Kabir Yusuf yake yi bata lokaci yake yi, kamar yadda za ku ji kaɗan daga cikin bayaninsa. Kanawa mutanen mu daɗi na da Kanawa akwai wayewa. Duk wannan fafigen da mutum zai je ya dinga yi da wai adawa da kuma nuna wai iya siyasa da taku na ƙarya, wai a ɗebo babura wai a ce za a je a raba jami'an tsaro wa'annan baburan, wai an raba musu babura 1000, in guda miliyan ka raba motoci muka raba mu. Gabaki ɗaya jihar Kano 44 local government motoci gwamna ya raba wa DPO guda 74. Duk wani DPO da yake jihar Kano an ba su wa'annan moto Hilux. To mu da muka raba motoci ko muka raba sharon ga jami'an tsaro domin a tsaftace jihar Kano, a bada tsaro, da wani bige da za a zo a dinga yi da wasu babura masu kafa biyu ana bige. Kuma mutanen jihar Kano daɗi na da ku ai wayayyu ne, ba wani bige da za a kawo mutanen jihar Kano. Jam'iyyar da ta zo ta jefa mutane a cikin masifa, ta ƙaƙaba wa ɗan ƙasa haraji, ta ƙaƙaba mana haraji, ya kuɗin man fetur da muke sha, duk wanda ya sha man fetur a Najeriya yana biya wa ƙasar nan haraji. Kai ɗan ƙasa ne, ni ɗan ƙasa ne, kowa ma ɗan ƙasa ne. Mutum bai je ya ciwo bashi ba, bai ci bashi ba, bai komai ba, kun ciwo mai bashi, kun sa shi yana biyan bashi. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya ba rundunar 'yan sandan jihar Kano gudunmawar babur. Sanata Barau Jibrin ya ba da tallafin babur ne guda 1000 ga rundunar 'yan sandan jihar Kano. Daily Trust ta rawaito cewa an gudanar da bikin bada baburan ne a ranar Asabar a ofishin 'yan sanda da ke Bumfai a Kano. An ba da baburan ne domin tallafawa jami'an tsaro, inganta ayyukan wajen samar da ingantaccen aikin 'yan sanda a jihar. Sabbin baburan an kere su ne domin amfani akan titi da kuma aiki a kowane irin yanayi da ake ciki. To ma sauraro kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.